Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Malam Musa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Ustaz Zahraddin. Masu kallo da saurare Allah ya sake dawowa da mu. Malam mun tsaya a gaban da kake magana kan abin da ya faru tsakanin 'ya'yan Adam wanda ɗaya ya ba da abin kiwo da yake tun da shi makiyayi ne. Na'am. Shi kuma ɗayan ya ba da abin da yake duk da dai baka faɗa ba barin dakata. To akarwakallah Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Ɗayan shi watan manomi ne sai ya bada kayan amfanin gona da ya cire marasa kyan ya tattaro ya bada. To sai Allah ya anshi ne wancan da ya bada abu mai kyau. Sai ya zama ya tabbata shi ne zai aure wannan ita waccan. To da wannan sai ya ji haushi na me yasa za a ansa irin kusancin da ɗan uwan shi ya bada shi kuma ba ansa na shi kusancin ba. Sai Iblis ya samu dama sai ya shiga zuciyar shi. Ya sa mashi waswasi sai ce sai na kashe ka. Subhanallah, kaga wannan mummunan lafazi ne, yi furucin sai ya kashe dan uwan shi. To kaga Iblis dama yana neman gaba yake ya samu gaba. Yanzu duk wanda ya irin wannan mummunan furucin zaga shedan zai zo ya ta zuwa yana kawo maka dabaru da salo da abubuwa iri-iri da kai ga muradin ka. Shi kuma ya ce a ba fa laifi na bane da aka ansana ba ansana ta ba. Inna ma ya taqabbalu Allah minal muttaqin. Allah yana ansan na masu tsoron Allah ne. Na gane. Yace to kuma maganin kashe da kashe za ka yi in ka miƙo hannunka da ka kashe ni ce wallahi ni ba zan miƙo hannuna dan kashe ka ba. Ina jin tsoron Allah. Allahu ba zan yi ba. Kaga wannan yana nuna kyakkyawan tarbiyya da wannan dan uwan nashi ya samu daga wajen mahaifinsa Annabi Adam. Malam ban katsa hanzarinka ba. Na. Wato shi shedan Na'am. hassada ta sa shi girman kai. Haka ne. Saboda haka hassada ita ce tushen saƙo da aka yi wa Allah a sama kamar yadda malamai suke faɗa an ban manta ban naji Ibn al-Qayyim ne. Sannan a duniya ita kanta hassada ce ta sa aka fara saɓa wa Allah madauki. Dan haka ba ƙaramin ciwo bane. Allah ya raba mu da cutar hassada. Allah ka raba mu da cutar hassada. Allah ka ƙaro mana mahasada ka raba mu da sharrinsu. Amin. Amin. Kaga Qur'ani ma bai ce ka roki Allah ya sa a daina maka hasada ba. Sai Allah ya ce wa min sharri hasidin idha hasad. Idan in ba ma hasada kaga baka ci gaba ba kai wajen ba. To shikenan wannan dai hasadan ta ɗibe shi ɗaya amfani da dama wata rana ya samu dama akan ɗan uwan shi ya kashe shi kamar yadda ya alƙawari. Abin da ya faru dai tsakanin sai ya faru har Allah ya aiko da hankaka 'yan biyu suka zo suna faɗa ɗaya ta kashe ɗaya ya ga yadda zai binne ɗan uwan shi yi nadama ya takaici amma da naman shi na banza saboda ya bari ya biye wa shaida kuma ya koya wa banu adama yadda ake kisan kai. An ce laifin kisan kai kamar da manzo Allah ya ce har zuwa tashin alƙiyama duk wanda ya kashe kai wannan yana da kamisho a wannan. Subhanallah. Allah ya karba mu da irin wannan laifi. Amin. To daga ƙarshe dai Annabi Adam ya yi bakin ciki na rabuwa da wannan ɗan nashi. Habila da aka kashe, Habila ya kashe Habila. To bayan wani tsawon lokaci Allah ya azurta Annabi Adam da wani ɗa shine Shis. Sai ya sa mashi Shis. Ma'anan shi da yarensu shine hibatullah. Wannan kyautan Allah. Allah ya mashi kyauta, ya maye mashi wancan ɗan nashi da aka kashe. To shi kuma wanda ya kashe ɗan uwan shi kamar yadda malaman tarihi wasu ke cewa sai ya gudu daga Annabi Adam. Ya ɗauki matan shi sai suka gudu suka yi nisa da Annabi Adam. Sai ya kasance ya je yana tarbiyyantar da 'ya'yan shi a kan irin tarbiyyar shi na son zuciya da ƙin bin dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Annabi Adam da shi da 'ya'yan shi da jikokin shi da yana ta tarbiyyantar da su akan tarbiyyar addini tarbiyyar bin Allah tabaraka wa ta'ala. Na gani. To da tafiya ta yi tafiya Allah ya ɗauki rayuwar Annabi Adam. Balan. To nan ci gaba kusan Annabi Adam ya yi shekara 960. To, Malam bari in katse hanzarinka a nan. Masu kallo da saurare, mun zo kusan gaba. Zan so idan Allah ya sake haɗa mu sai mu ci gaba daga nan Malam ayi haƙuri na kan da yawa zarin karɓar wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.